baba bo ababa sudu kado wato koi ki gondi ya tore min garto mata ajumirawo ko besde sufo baba bo ubangidana mai share zo bar hawaye godiya muka zo gare ka Allah ya bar zumunci baba abbo ubangidanmu mai share zubar hawaye godiya muka zo gare ka Allah ya bar zumunci baba abbo ababa sudu ka doto oiki gondi ya tore min garto mata jomira o pa besda sumfo baba abbo abama sudu kado wato oiki gondi ya tore min garto mata jomira o pa besda sumfo godiya bude rabone goda Allah in ka gane wanda bai yi gode mutane ba kana agun saga ne alhamdulillah wajibi ne godiya gun amsa rauci baba abbo ubangidanmu yattala umtu de hande yattoye jumira wa famu la toye yattata yimbe rallo yana da ku fami Alhamdulillah wajibin danni ya tore moroi dalamu jumira wa fa besta sumfo rabbu sarki mai sarauta kalikin da ke wauta raziki ya bumma azurta duniya da abin cikin ta na wajen sarkin halitta kai kai su cikin karamuci baba abbo abama sudu kado wato oike gondi ya tore min garto mata jumira wa fa besta sumfo Allah lam do moroi do lamu uche ni du umodum da wanta riski noi do to marte risukua duniyar roɗe ko ninda na wajen sarkin halitta an tagoi e ke wolma jumira wa fa besta sumfo tallafi na kasa ga jari irhamu wa man fillara ari mai sama iya masu ruriya nemi yarda a tai da kariya mai raban shari da khairi ya kai yamin darajar karamci Allahu ya bar zumunci dan jira ne ka dan na kawo sanadin da ya sani yawo aka sashe na yawo nayi kai komo na dawo naga halayya ayawo baba ambo akwai karamci baba ambo abama sudu kado wato oike gondi ya tore min garto mata jumira wa fa besta sumfo a afrika kasa ta gana har ta malle da yaji gana har da kin tempo a gana akara da kuma su gana naga salga kasa ta gana mun so radio mai karamci baba abbo ubangidanmu har wa yau a afrika boda naga burki na faso boda ai boro ko so har ga boda ga sami alume aboda harbinin fare fo beleke da har da chada akwai karamci baba abbo abama sudu nayi nijara har maradi har ya mai ta cikin maradi a gada sa'alat da garidiya naga sadi so amaradiya yayi kyautar ya muki dan ziyara a ta zumunci baba abbo ubangidanmu mai share zubar hawaye godiya muka zo gare ka Allahu ya bar zumunci kamarun jirgi na dauka can duwala anan na sauka can
na kwana ana tabarka an kamun atar bada baraka baba isa amadu baraka sunya mun atar bar mutunci jomira u fa besta sunfo nan na kwana gari waya haramar ya wanda gaya gadire baya na tsumaya mil 400 na tsumaya tafiyar ta bani kai dan muna ahirar zumunta Allahu ya bar zumunci kan mu je ya wanda lura sai da na dan je ziyara kamfanin na baba ziyara kumfula wani kai ziyara na gayar da ake na lura kamfanin gishiri na yanci baba abu ababa sudu baba isa mijin abariya zainabu suke a waya ni da amadu tuda taya sai aya wuni da ya tsaya sai cikin jirgi da ni ya za mu gondere dan zumunci baba abu ababa sudu kado wato oike bandi ya ture min gartu mada jomira ufa besta sumfo manka hau jirgi ya tashi na komanta rabal na haushiya yau a jirgin ka saga ashiya har da dakiya a cikin ishiya ga katifa a ga mata ashiya duk dalili dai zumunci baba abu ubangidanmu tafiya ta kici ta cinya lokacin shafaki ya janya mun ka hawa jirgi da kaya harfa alfujiriya ya bamu kai bamu na tsumaye sai da hantsi yayi kusa a ciya jomira ufa besta sumfo na ga tarba ta bajinta na ya lajibi na furta masu tarba a ta da mota har da sarkin shanu shubuta da usaini mai kyamara a ta zanga baba uban zumunci Allahu ya bar zumunci mai masallatai na baraka mai gudali da baiyaka mai gidan gona na shuka mai gidaje baiyaka kamfanoni ne na baraka baba abu uban karamci baba abu uban gidanmu mai share zubar hawa godiya muka zo gare ka Allahu ya bar zumunci ai gidan da naje na ganshiya ko kasar mu fa ba irin shiya kai tsammanin gidan shiya shugaba na kasar garin shiya shi yake da kamar irin shi baba ambo gwanin karamci baba ambo ababa sudu an ka sauke ni gidan shiya nayi wanka na cikin shiya har na dan huta na tashiya baba sai ya fito da kan shiya ya kira ni na zo na gan shiya ya ado da shigar mutum ciya baba abu uban gidanmu da na zo ni ko sai ya mike yayi mun yana basarake mun ka gaisa a mun ka cafuke sai fahira anan ta bareke har da wake baba yake dan zo mu iya na zo munci jomira ufa besta sumfo mun ci mun sha'ani da baba gadi na shagali su baba ba abinci da ban gani ba nau'ukan nama da shuruwa an gafur da ayaban gowa kulle yau minna sai karamciya baba abu ababa sudu kado wato oike bandi ya ture min gartu mada
jomirawo fa besta sumfo an ka shirya fitaran ga adiya ni ina zabadin zumudiya baragin daka dukkalar idiya mun ka shirya fitaran ga adiya na ga gona tai da fadiya mai godale uban karan waciya jomirawo fa besta sumfo baba abodu bujiran dai baba abodu bujiran dai baba in ya tsaya fashi dai Allahu ya bar zumunci baba abodu bujiran dai baba in ya tsafa shi dai zaka iske da dai da dai dai jama'a makil da dai dai sun kawanya abun sa shi dai baba ambo gidan zo munci baba ambo aba masudu kado wato oike bandi ya ture min gartu mada jomirawo fa besta sumfo nan akai yanka gaban uwa sani ya hudu a gaban uwa yayi ta kyautarwa gaban uwa kana sai aka soya na uwa daga sashe a gaban bane manta halin karamuciya baba abu uban gidan nan mukai sallah da mamu har dali mani shi ya jawuwa daga nan kuma sai gidan uwa naga kyautar ta karimuwa mun so abu uba imam uwa mai bara izan zumunciya baba abu aba masudu Nana kwana takwas gidansa sai na yunkura din na kosa naino kunna baro gidansa naga shatara awadansa duk na Allah kairin halinsa an kama rakiyar zumunci baba abu uban gidan mai share zubar hawaye godiya muka zo gare ka Allahu ya bar zumunci baba mu da shi da kansa har da gayyar jama'arsa yayya murakiya da kansa har ta share jirgin garin sa yayya mun addu'a da kansa mun yabon kwanan zumunci jomirawo fa besta sumfo sai na sauka garin Abuja nan na fara karo da danja bauta kuma sai ta maja nayi kiwar baba baja godiya ne kai da hujja baba abu kasar zumunci baba abu aba masudu kado wato oike bandi ya ture min gartu mada jomirawo fa besta sumfo baba ambo uban gidan mu mai share zubar hawaye godiya muka zo gare ka Allahu ya bar zumunci baba abu uban gidan mu mai share zubar hawaye godiya muka zo gare ka